ban aiko ka ba ya Rasulallah ce don zuwan kai zama rahama ne kai lil alamina. Malam an san alam ko? Alam ɗaya shine dunkulen duniyar nan tamu guda ɗaya, to alam ɗaya ke. To akwai wata alam ɗin, wata duniyar tana ne, akwai wata duniyar tana ne, akwai wata duniyar tana ne. Yi musu rukuni guda ɗaya, 'yan unguwa ɗaya, su biliyan 400, unguwarsu ɗaya, galaxy ɗaya ke. To sai ya tafi wasu awalimu ya halarci wata duniyar, nan ma ya musu unguwa guda ɗaya, su 'yan wannan unguwar galaxy ɗaya ke na wani alam awalimu ne aka zuba su a nan, su kuma sun fi biliyan 400 su ma. Sai ya tafi iwani, nan ma ya zuba biliyoyi, ya tafi iwani, nan ma biliyoyi. To irin waɗannan unguwannin yana da kamar tiriliyan 10. Su ne fa Allah ya kalli shugaba ice da na aiko ka dan ka zama wa duk waɗannan kai ne rahamarsu. Annabi zai gano? To ya kake ganin aka taba masa shi? Duk wannan awalimin nan sai da lujudi, sai da igiran gani cikin su ya kewaya su daren Isra'ila. Waye zai gane shi? Tunda yana cewa linuriyahu min ayatina, wannan ayoyin shine ya kai ran gadi duk wannan duniyoyin sai da shige su. Sannan izarce ita fi sama kuma aka buɗe sama ta ɗaya, aka buɗe ta biyu. Ya ce kuma yana so a je a dawo kafin a minti wannan. Amma ka ga wani hauka malam, mutane ba su san sha'anin shugaba ba. Tun da ka jina wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qawsayn aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Gaba abu masu bane ma, gaba sirrin zaki, sirrin Allah ne. Duk Allah ya wannan bayanin a Qur'ani, duk Allah ya wannan bayani, ya faɗi martabobin annabi. Yana cewa arsalnaka lin-nasi rasula. Kaga shi kansa ma Allah yana gaya masa kai kanka ya nema bayanin kai manzo saboda ƙarfin lamarin sa mal.